sai kun dan matsa baya sai kun dan tura ko biyo sai kun dan tura kun dan buwa kun mana kun mana da kara lafiya kare mana kai shi maka lafiya au ko ko ai saboda kan kaga an cika ai dole ai baya idan wannan ne za a fara karatu za a fara karatu dan gyara za mu fara karatu ba magana kunna mana sauke وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم شهر رمضان قرآن النبي صلى الله عليه وسلم والذي نرانا أشهد وقوة بيار شكرا لكم وشاكرا لله دام تشهد كانوا على كرم kamar yadda muka saba kafin mu fara za mu kashe aya 21 a cikin suratul anbiya insha Allah amma kamar yadda muka saba za mu fara amsa tambayoyi wannan su da cikin tambayoyi da yan uwa suka rubuto wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya sa ran mara da cikin da hawan Allah ya ce amin ya ce mutum ne ya samu jaraba bayan ya kwanta bacci bayan sallar asuba sai manta bai yi wankan jaraba ba kawai ya yi wanka yadda ya saba sai washe gari da yamma ya tuna ya zai yi kenan assalamu alaikum shawara ya tabbata wanda shi wankan jaraba ibada ne yana bukatar niyya ba zai yi ba dan mutum ya yi wani wanka ya ce wannan wankan zai koma a matsayin wankan jaraba saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna al-a'malu binniyat ayyuka suna tabbata ne kawai da niyya saboda haka wankan da yayi da safe bai zama ya yi wankan jaraba ba dan hukuncin rashin sarki yana tare da shi ya tuna da yamma sai ya wankan jaraba sannan ya rama sallolin da ya yi su daga lokacin da jarabar ta same shi har zuwa wani lokacin da ya tuna ga nan zai rama sallar asuba da azhar da asar kenan idan kuma cikin ramadan ne wanda ba shi da tasiri a azumi domin mutum ita niyya ba sharafi ba da niyyar azumi ba sharafi ba ne mutum ya yi ta cikin sarki ko yana cikin jaraba zai iya yin niyyar azumi wanda ya zo a cikin ummu salama radiyallahu anha to annabi sallallahu alaihi wasallam yana wayuwar gari da jaraba a cikin sannan ya ci gaba da azumi kuma jarabar ma ta zo masa ta hanyar ba ta hanyar mafarki ba domin annabi sallallahu alaihi wasallam baya mafarkin jaraba Allah ya karɓe shi daga wannan na to sai wannan kuma yake cewa Allah ya kara ma lafiya da nisan kwana amin dan Allah malam jiya na ji ta yi magana akan sigari da ina sai da ta amma yanzu na daina menene hukuncin kudin da na samu da ita ya yi magana sigari da kan cewar sahihiyar magana a wajen magana malamai cewa ba ta halatta a mallake ta ba abinda kuma bai halatta a mallake shi ba bai halatta a ci farashinsa ba a ci cimuninsa ba don haka bai halatta a yi kasuwanci ba amma wanda yake ya riga da ya yi ya kasance na sai ita ya daina to Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce fala ma salafa
ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله وندا وتوازي يزوم سجين سنة hukunci يزوم سجين الله فانتهى سيدنا أبن دي فله ما سلف أبن دي يرجع سام أبن دي يرجع تبتع عجريشي يوجي له يا تبتع عجريشي أنا تبتع عجريشي كما babu komai akan dukiyar da yake ya riga ya samu kafin ya san kan cewa wannan haramun ne zai aiki da al-bara'atul asliya amma yanzu bayan ilimi ya zo masa to sai ya dena kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya dangane da hukuncin cin riba to sai kuma wannan shi ma ya ce Allah ya kara wa mani lafiya da imani amin dan Allah menene fassarar mafarkin mutum yana sallah ko yana sujjada ko alwala ina yawaita mafarkin yau ma sai da yau kuma san ilimin fasarar mafarki tana da ilimi wanda ba kowa ne ya sani ba da yake mutum zai iya yin ishtihadi kamar yadda a yi mafarki wani ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na abubakar sai sai na abubakar ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mafarki domin sai na abubakar tun a jahiliya ya san ilimin fassara mafarki to da aka zo aka yi sai ya fassara sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan kai daidai a wani bangare kai kuskure a wani sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ina mata magiya ka gaya mun da ne kuskure sai ya ce kada ka rantse ko ba zan gaya ba kada ka yi mun magiya ko ba zan gaya ba to kaga ya nuna cewa a cikin fassarar mafarki in ba wanda ya zo daga shafin mutuwa ba da fassara annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya yin daidai za a iya yin kuskure yawanci a cikin littattafan da malaman suka rubuta na fassarar mafarki suna cewa mafarkin yin sallah mafarkin yin yake nuna mutum yana kan tafarkin daidai mutum yana kan tafarkin daidai mafarkin yin alwala kuma yana da ma'anarsa shi ne cewa akwai wata bukata da mutum yake da ita yana roƙon Allah to Allah zai amsa addu'a wannan dangane da sallah da alwala wannan da kiyaye sun faɗi wannan amma yadda ka san mafarkin mutum kafin ka fassara masa juna dole sai ka duba ka da halinsa akwai abubuwa da dama wanda malaman sanin mafarki su suka sani akwai wani mutum ya zo ya ce ma Muhammad bin Sirin na yi mafarki ina yin sallah ina kiran sallah sai ce za ka yi aikin hajji sai wani mutum a wannan majalisin sai ya ce na yi mafarki ina kiran sallah sai ce za ka yi sa kuma za a kama sai aka tambaye shi yaya suka zo suka yi maka wasu tambaya a kan mafarki ɗaya amma kan su fasara ya ce na farko ya zo dukkan alama salihin mutum saboda haka sai na fassara masa mafarkinsa da faɗin Allah da wakilin sarki da ya ce ma'anar Ibrahim wa addin bin nasi bil hajji a tuka rijal da yi shela da mutane za su zuwa ga aikin hajji za su zo maka suna tattaki ko a kan dabba saboda haka sai na fassara masa da wannan aya shi ko wannan da alama ba mutum ne laifi sai na fassara masa da abin da ya ba cikin surat Yusuf فأذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون sai wani mai shelaye ce ya ku wannan ayar ku baraki saboda haka shi yasa fassara mafarki ilimi don haka kamar yadda aka tambayi Imam Malik cewa mutum zai fassara ne da dukkan abin da ya so saboda an ce shi mafarki akan fassara da kai ne sai ce abin dubu wanda ya la'abu zai yi wasa ne da annabci saboda haka ba a yin fassara mafarki sai da wanda aka san cewa shi zai zuwa wajen wanda yake malamin da ya san fassara ne babu ne ke mutum ya amfani da littattafan fassarar mafarki kamar na wanda ake dangantawa ga Muhammad bin Sirin da na Ta'birul Anam na Sheikh Abdul Ghani An-Nabuti wanda yake akwai ishara a ciki da kuma samun mafi kyau ne mutum ka samu wanda yake ya san fassarar mafarki din ya fassara maka Allah ta'ala a'lam. Akwai karatun da ake yi nasa daban. Ilimi ne amma ni ba san cewa ana karantar da shi da wani fanni daban ba in ban da abin da malamai suka rubuta daga wajen wanda suka yi malamin shi Muhammadu Mutar Shifiri Allah ya ba shi wannan ilimi amma baya so ma san ga ya fasara kuma da wajen mahaifin sa ina kamar abin da mutum ya yi ya karanta a cikin sabon mafarki fasarar mafarki din
na kamar shi ta firul ana babu laifin mutum ya yi a istidani da shi babu laifin mutum ya kafa hujja da shi a wajen mafarkin والله تعالى من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون وكان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. نعم الله يجي أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. shin ko sun riki iyayen giji ne ababen bauta min al-ard daga ƙasa hum yunshirun su waɗannan iyayen giji su ne wanda za su tayar da su bayan sun mutu. Wato wannan bayan Allah madaukakin sarki ya yi inkarin wato kasancewar samun wani abun bauta ba Allah ba, sai Allah ya ce to ko kuma a cikin ƙasa suka ɗauki iyayen giji wanda yake iyayen giji nan daga ƙasa suke wanda kuma su ne za su tayar da su. Allah maɗaukakin sarki da ya ce ali hasan minal abu iyayen giji daga ƙasa a ciki akwai nuna wautar hankalin masu bautar wani Allah cewa wanda suka ɗauka abun bauta a ƙasa bai kuma ƙasan nan ba komai ba ce dangane da halittun sama dangane da halittar Allah kamar yadda muka ambata a wancan darasin cewa ƙasa ɗin nan ba in ka ce za ka kamanta ta da duniyar da Allah ya halicci taurari ɗin nan da muke gani a samar duniya ba ta fi goma na fil to wai a ce wai a nan ne wanda yake a nan juz'i na nan kuma wai shi ne abin bauta wanda yake a cikin ƙasa kana maganar sammai da halittun da ke ciki da ranaku da taurari da watanni waɗanda suke ciki su kuma wane ne nasu ubangiji wanda yake a nan ƙasa shi ne zama ubangijin sammai ubangiji duk waɗannan wurare a ƙasa ne za su ɗauka ko abin bauta kuma hasi da a wannan cewar shi ne zai tayar da su bayan bai halicci sammai ba bai mallaki halittar sammai ba a ƙasa kawai yake to wannan a cikin wannan na farko da suka da Allah ta'ala ya ce su ne za su tashe su dai mushrikai ai ba su yi cewa za a yi tashin alkiyama to amma sun yadda cewa Allah ne fara halitta to wanda bai fara halitta ai shi ne yake da iko ya dawo to dan haka iyayen jin da suka ɗauka a doron ƙasa ba su tun da ba su suka fara halitta ba sai amfani da tunani wajen nuna rashin ingancin samun wani abin bauta a bayan ƙasa ba Allah ba. Allah ya ce lau kana fihi ma aliha illa Allah da a ce a cikin su wato a cikin sammai da kuma a cikin ƙasa akwai ababen bauta illa Allah nan illa da ma'ana ghairu ai ghairu wato ghairu ba Allah ba la fasadata da sun tawarwasu da sun gagar al-fasad shine wato rashin inganci ya kunshi abubuwa da zai zama cewar babu su gaba daya babu sama ba ko kuma ko da a kai sun tawarwasu abin da ake gani na tsari ba zai zama zuwa kunshi inda akwai wani Allah tare da Allah a cikin halitta to da halittar sama da ƙasa sun tawarwasu ba za su zama suna tafiya a bisa tsarin da suke ba Allah bai faɗi natijar ba domin natijar shi ne sama da ƙasa ba su tawarwasu ba ba su gurɓace ba da haka babu wani abu da sai Allah wannan shi ne dalili na hankali da tabbatar da cewa Allah shi kare domin idan da kamar a ce akwai wani Allah tare da Allah to zai zama to kowanne daga cikin su zai yi halittarsa kamar yadda Allah ta'ala ce idan da za a kullu bilahi bi ma fara da kowane abu ga duniyar da Allah ya yi ga duniyar da ɗaya yi ga ranar da Allah ya yi ga ranar da ɗaya yi ga mutanen da Allah ya yi ga mutanen da Allah ya yi da sai zama dokar cewa mutanen Allah da kamar su mutanen wani Allah kuma da kamar su amma ba ka taɓa ganin mutane ba